sanda dai dan birni. Yawwa, sannun ku da zuwa. Ne ko they say you are highly welcome. Yeah, you are welcome. Suka ce sun gode. Suka ce sun gode. Yawwa, to yawwa ba su. Have a seat. Yeah. You can sit now. Thank them. Okay. Eh? He say ya ce sun gode. To, ku zauna bismillah. Liban bismillah. Liban bismillah. Ina ta ne? Ina ta kujera to ya za a yi? Ina da kuma shi kujera tashi mana. So shine ai. Ha? Irin kai da aka ce baki za a kawo. A to in bana nan bakin ne za su iya yi. Kai maza ka hanzarta ka dauko kujera. Ni ma yau rana ta ce ai. No, there is no any problem. Na? A ya tambaya ni sun tambaya akwai matsala ne nace ba matsala. Allah sai gari banban. Ka san in kai haka da hannu ma za su gane. Yawwa. A aje masa kujeran mu. Aje masa ya zauna. Watch out! Ya. Ranke dade. Me haka? Ba na son daukar rai ne. Kiyashi ne a wajen. Za mu daure shi. To kiyashin ya fi ni kenan? To ba zai so a dauki rai. Aje masa kujera ya zauna. No problem. Kai gosho in banda rashin hankali mai ga ka banda ma rijiya. To ai ka san saboda duk mutumin da ya nemi taimako wanda duk ya nemi taimako ka taimaka masa. Mu muka yawon duniya amma ga turawa suke ware kungiyoyi na taimakawa juna. Hakan ne. Shi za ni tsaya na taimaka masa. To kuma kai duk yawon duniya da kai ka kewaye duniya nan amma baka iya ruwa ba. Ai da ma ka san ni iya ruwa na dama ba wani iya ruwa bane. In dai ruwa ya wuce kawun kafata. Haka. To tsoron sa yake ji. Gaskiya ne. Kuma ni ko a kudu bana wanka sai a swimming pool bana wanka a cikin kogi. Wane ne sama pool din? A ina aka yi? Swimming pool. Sweet. Wani dan kuldifi ne masu kudi sai ya gina a cikin gidansu. In sai ga dama da mutum ya zo ya sha ya tsakar gida? A tsakar gida in gina masa gina sai ya gina a cikin gida katon gida. Sai zo itak ya tsaya daga jeje kaurin. In ya dama kuma izin dawo cikin ruwan nan ba ruwan Kin barfa kenan. Zigidir in ya dama. Zigidir? Kwarai kuwa. Ina ruwan shi. To amma ba bosho kun yi kalle-kallen banza. Kamar ya. To a tube tsarara. So, I hope you will cooperate with us. Wato. Ai ba Abin da yake cewa yace yana fatan dukkaninku za su ku ba su haɗin kai ko? Wannan ma. Yawwa. Kuma wato ƙarin bayani akan wannan. Waɗannan bayan Allah da kuke ganin su wato sun zo da arziki. Dan na tabbatar muku anan duk wanda Allah ya sa gonarsa ta fito tana cikin waɗanda suke so to ba ƙaramin alheri za a samu ba. Domin za a samu kuɗi ƙwarai da gaske. Don haka wajibinmu ne mu ba su haɗin kai domin mu samu wannan gagaruman nasara. gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Goyon baya. So kaga ai shi wannan mutum they will give you maximum No, sit down. Sit down. Look, my friend. Sani. To shikenan to zauna shikenan. Is everything okay? Yeah, you are safe. They are extremely happy. Yeah, they are happy. Yeah. This is our tradition. Yeah, don't mind. Gentlemen, don't worry. Don't mind. Have your own seat. Sit down. They are all right. Ina zuwa. Ina zuwa. Kai dan inna. Kar ka sake daukar kaho ka busa baka nemi izini a waje na ba tukuna. Saboda me za a dauki kaho a busa ba ga mun tukuna. Sai ka zani ma tashi za gari. Yeah, so you are safe, no problem. Oh, so this is the way of expressing their joy. Yes, of course. Yeah. Wai suna cewa na ce musu sun damu ne sai na ce musu ai babu damuwa. Mutane da suka ji labarin nan duk suna cikin farin ciki. Shine yake cewa haka su ake nuna farin ciki na ce kwarai da gaske. To ranka ne wato zo wa'annan bayan Allah sai nuna mace cewar haɗin kai ne.
kaga shi wannan ɗan dogon shi turancin Scotland ne ke na turancin Scotland shi kuma Scotland ba za ka gani magani shi kuma ɗayan yana turanci ne na Latin America. Dama akwai Latin America? Akwai. Of course. You are highly welcome. Thank you. Very good. Daga dade. Na gode ranka dade. Kar a bar shi magana. Na bature na bakin fata na da zam. Na da zam. Kar ka zaga. Ai tun da kaga na haka ai ba dagi. Na da zam. Duka na da zam. Ni ba na da turanci. To shi ne. Sai nake so. Kamar yadda wancan yi hura da maza. Baka kasa da kwanan fura ba ni ma zan dan gaishe su ne. Ni ma sai in gaida baki na turawa. To. To. Yawa. To sai ka fara ba. Ka san Ba ba da irin nashi. ina da fasahar shi ma Na ganga. To. Na ganga. Nuna masa ka iya. Na ganga. Sai dai ta ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri da Allah. Allah sarkin sarauta mai uwa da uba gatan shi Allah maraya ma gatan shi Allah in ne ƙarya ka ga malam. wannan gaskiya ne wannan gaskiya ne Allah kai gaba Allah kai shirya yamma Allah kai kudu kai arewa Allah kai shirya saman bakwai sannan kai yi ƙasan bakwai. banda da Ba siminti ba azara ba uban da ya baka bulo ka ɗora ba wani mai kwaɓa siminti in ne ƙarya ka ga malam. kuma nan kai gaskiya Mai ishmawi mai iziya mai almakaru makaran kubara na annaba masu dabar rasala mai ta'alam ya kuna inna haza yarzuquna ma lahu kasiran albarka fanau. Allah in za ya baka ba ya gaya ma za ya baka sai Allah har in za ya karbe ba ya gaya ma za ya karbe sai dai ka ji ya karbe abin. banda cin fuska banda ƙara ma mutunci. kai banda cin fuska Dan kai dade kai wace ka taka idan ka a goshi kamar na taure ka bari in magana mutane. Sai ana magana turawa ne. Dan yarinya. Ko Allah ƙara ma daraja. Dan kai dade. Ai da kai wani murmushi idan ka ɓata rai sai ga ka kamar kuturu a mota. Yeah, he's singing. Yeah. Yeah, why not? Na gode. Ya mana kai dade. To kuma Gashi ranka dade. kai ina zuwa. dan alaman bace. Ba san kira kai. Ba san kira Yawwa. Kawo nan ina na godi. dan karaman mace. Not respondable. To ina zuwa na godi. Kana ji na? Na'am. Jama'a ku sheda. Ba ni san kariya. Idan aka yi baki, aka zo aka ce an sauki baki, ana kuma taya murna ga baki. Nan ne zaka tabo ni kuma. Kuma sai ma kai mishi ne kuma Ai ba? farin ciki ran kai dade. Ai farin ciki. Yalla bai, har yanzu magana ake ta yi ta maza ba a ce mana komai ba. Muna zaune, mu ma talakawanka ne. A'a, kar ku damu. Ai abun nan ranka daɗe a bayyane yake. Yadda aka yi wa gona kuɗi, kowa daidai da daidai, ba wanda za a zalunta. Don haka babu damuwa a cikin lamarin. Waɗannan bayan Allah sun zo mana da alheri. Ina ɓawon gyaɗa mu ba zubarwa muke ba? To da shi suke yin biskit. Kwarai da gaske. Kaji fa ana biskit da bayan gyaɗa. kai karfe mutane hauka To hauka ma ku ce yanzu abin da za a yi. ba wani gida shi ne Ina da biskit da Bosho. shi yalla bai Ku saurara. Tunda mun riga mun ji abin da ya kasu kuma mun karɓi su hannu biyu su ma kuma sun yi farin ciki da zuwan da yadda muka karɓe su din. Liman sai a mana addu'a. yawwa Allah mun gode maka da ka kawo mana wa'annan turawa. Yadda suka zo Allah ka mai da su gidajen su lafiya. Alherin da suka zo da shi wannan gari namu Allah ya tabbatar da alherin a gare mu. Masu son su nuna baƙin ciki ga wannan alheri kuma Allah ka san su. Allah ka shirya mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. A sannu sannu da ɗan birni. Bani tambarin ɗan birni da kare da bare ba are. Bani tambarin ɗan birni da
kare da bare baba Ku bani tambaran ɗan birni da kare da bare babare. Ku bani tambaran ɗan